haba ya kuna ganin local government kansuloli da ciyamomi sun haɗa kawunan su don wanga aiki don al'umma ku to ku ce kawo zuba shara wanga wuri. Ina ruwa na. Kamar ya ina ruwanka. Dan me an kai gota ana zuba shara. Babu wanda ya sai hana ni zuba shara don faɗa ma. To faɗa ma kadiba duk ana. Da mi. Tsaya ka je kadiba duk ana ruwan sama. Haka ruwa ga tuwa suna cika mana gidaje. Kadiba na haye gidan sarki. Nan bayan MTV. Nan bayan gidan Justice. Duk ba ruwa ka cika ba. To aka shara da kuka zuba. Gidana na cika. To kai ba ka ta sa al'umma. Ina ruwa na tuna gidana bai cika da ruwa. Wallahi ba kamata wallahi mudi kana ka ma mudi ba son tashi hankali kwanan nan. Ba magana tashi hankali na ba. Ai ban ga ya kamata mu ba hukuma haɗin kai. Kana gane da sakataren ka yawo da kai ne shi ana wanga aiki. Yanzu ka dawo ka ce ka zuba mana shara. Wallahi bai kamata ba. Shi wai wane sakatare? Aikin dan tungula ana da kansuloli. Aikin wa? Dan tungulawa. Dan gwamna. La ilaha. Na ko san aiki an ka ce ma nashi na wallahi kana jin koya. In kuma zuba za ka zuba? A da Allah ayi hankuri da Allah. Haba tulluwa. What? Na ya abun kunya a ce dan tungula na aiki. To ka gani. To an zuba shara ciki. To ka gani. Kuma wallahi dan majalisa muka so ya ta yi. A 2023 an sha dan majalisar mu. To Allah ya hankuri. To ai na ga yanzu ga mota can do Allah ta ka zuba. Ka gani suna yashewa ana kwashewa. Abin da nika so gare ka. Na ga wani da jan an ce dan tungula na aiki sai azna shi aiki sama dan cika tsere bari da ce sai what aikin banza na aikin wallahi kai ka banza wanga aiki na local government na wallahi local government ba mu dan majalisa ko sanata da wanga aiki bari dauko yan jarida a doka ana posting din ka wallahi kai ga banza dan mai gida hawara la ilaha illallah Mudi 2023 dan majalisa dan tungula shi da wallahi wanga aiki shi na ci gaba yanzu gidajen ma ai ba sun cika da ruwa ba kudin da an ka ba su ci su gaban zama wallahi aiki so kai mana yayi to dan tungula to sai haka to Allah ta azuba to ka san ba Allah mu mata ba tsawo gare to mu ta azuba ba ya tungula ka amma wallahi dan tungula cikin mota ka gani la ilaha illallah ka Allah shi wa dan tungula albarka kaga zuwa gungu babu inda ruwa za su kwanci wallahi ba su kwanci duk inda ka san ruwa na kwanci an gyara wallahi lungu da kurkwada wallahi la ilaha illallah to kare gani wallahi la ilaha illallah ma la dole zai bayyana gaban jama'a what gyararre ne haka ɓacacce ma ɓacacce ne in ka gyari sai a yi baka ɓatanci wanda ya ɓaci ya riga ya gama ɓaci don Allah wadai irin hali na munafurci malam kai yara da rayuwa ta yi inganci mai neman kafan kare wahalalle ne